Olu ya ne? AC ya ne, me kake da roba ne haka? Wari kawai, ka san abokina din nan Mubarak? Mubarak? Na san Mubarak yawa, wace Mubarak? Wannan Mubarak wanda aka fi sani shi da Town Swags mana. Town Swag na gane shi. Wato shi. Yau birthday din shi kuma ka san in birthday din mutum ya zo wanka ake mai sosai. Haka kam haka. To shine yanzu na dauko roban nan zamu mai shegen wanka. Yanzu ka gane zan je dauko mana sanda ma yanda za a buge shi a kafa. Ka gane ai yanzu zamu je gidan su Mahadima. To mu je man. To ka gane yanzu zamu je gidan su shi ma mu kira shi ya dauko bulala, in ya dauko bulala sai mu mai shegen duka. To me muke jira? To yanzu ka gane yanzu sai mu je ai ba abin da muke jira. To mu je. Yanzu ka gane kai tunda kaga kai luti ne kai ka dauki lutin roba ni sai in dauki siriri. To ba da mu je. Yawa to yawa shi yasa nake ji da kai. Yawa ba mu je. Ya kwariya to mu je. Buga mai kai kuma bai hannun ka watsa mai za ka yi. Ina da ka gane daga nan wannan kun gane mai. Mami,